أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Da farko zan fara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Al'amin Buhari ina so yin amfani da wannan dama in miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa masoya Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda suka taru suna nuna farin cikin su ga haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani ƙauye a jihar Kaduna da masifa ta afka musu na tashin bom ko kuma ce aka hurga musu. Sun zo kuma suna kokarin tattara gawawwaki aka sake hurga musu. Lalle wannan ba karamin masifa bace. So a takaice a gurguje sakona na ta'aziyya, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa suna tare da masoyi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin Najeriya, hukumar Najeriya, abubuwa da ake yi na zalunci yayi yawa. Mu dubi girman Allah, mu dubi girman abin da ya kawo ma wannan gwamnati ta Bola Tinubu shine musulunci. Mu yi koyi da irin abubuwa da addinin musulunci ya tsara dangane da shugabanci. Addinin musulunci ya koyar da zaman lafiya, riƙon amana. Ya kamata shugabanninmu ku zama masu kiyayewa da amanar da Allah ya baku. Wallahi akwai ranar tambaya, akwai ranar da Ubangiji zai tambaye ku bisa amanar da ya baku. Allah ya baku mulki ne ba don ku yi abin da kuka dawo, ya kamata ku yi abin ne da zai zama cewa alkhairi ne a gare ku da al'ummarku, wanda za ku girbi abin da kuka shuka ranar tashin alkiyama. Me yi adalci tsakanin al'ummar da take rayuwa a ƙarƙashin mulkinku. Me yi adalci ga mutanen da suke rayuwa a ƙarƙashin jagorancinku. Mulkin nan Allah ya baku ne ba wai don wanda bai ba baya son shi ba, ya baku ne saboda lokacinku ne yayi. To lokacinku nan kuma a ce a farkon ga kuncin rayuwa, sannan ga kashe-kashe, ga rashin tsaro. Gwamnati ki tashi tsaye, ki yi abin da Allah yake so, ki yi abin da Allah zai farin ciki da ki. Idan muna ikirarin cewa muslim ticket ake yi a Najeriya, mu koma kasar da ake asalin muslim ticket, ma'ana Saudi Arabia, mu je mu kalli yaya suke tsarin mulkin su. Tsakani fa da Allah, adalci shine kan gaba akan komai. Wanda ya kashe a kashe shi shine hukunci. Wanda ya zalunci a yi hukunci daidai da abin da ya yi. Amma mutane suna zaune suna yaban fiyayyen halitta, suna ba da tarihin fiyayyen halitta wanda Allah ya yi duniya da lahira domin sa. Ya yi mutum da aljan domin sa, ya yi wuta da aljanna domin sa. Za a tashi kiyama ne don kawai a bambanta masoyan manzan Allah da wanda ba masoyan manzan Allah ba. Dalilin tashin kiyama kenan. Sallarka, ibadarka, wallahi in ba annabi a ciki, wallahi a banza kake yin ta. Masoya annabi a je a kashe su ba tare da wani haƙƙi na shari'a ba. Allah Ubangiji ka datar da mu. Allah ka sa shugabanninmu su gane su mana adalci alfarmar Rasulullahi. Waɗanda aka zalunta Allah ka bi musu kari don mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammil adaka adadin wansur ibadikal mukhlisin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.